Tafi kulla alaka bambanci matsayin ki gare ni mai zance yafi banda ke bani yarda. Kauna ce tafi kulla alaka bambanci matsayin ka gare ni mai zance yafi banda ka bani yarda. Ya kira shi ya farka gani mai zance ki fahimta ki gogen rauni yau harshe na iza na hana janjani so ne ya zo ta da makamin umarni to ki ce sanadi a masa ban yarda. Da haɗu babacin murabu na faɗa so ya sa na taɓo na haki ne ya haɗe shimfiɗa rai da kai da tafi na yi na jikin faɗa so ruwan jika gaman jini duka na bankaɗa sai ka hallaka idan ya cin maka da kanaɗa zuciya duka ta bar jiki haka zato ya far maka kashin gida. Shahida.